kowa in yaron mi ke faruwa ruwa ya zo na ɗan wajen ko riga bai da ita gashi ƙato ma bari in je in ga mi ke faruwa. Kai mi ke faruwa ƙato da kai ka zo wajen wannan shagon langa-langa ka zo mi ke faruwa ne ga man zan yi maganin komi. Allah ya nan da muke ta da shi tun jiya muka shiga ne muke shiga shagon na tun jiya shiga yanzu bai hoto sai da aka jiwo mun takalmin shi. Kai to bare in shiga in ga mi ke ma faruwa cikin wayo ku taimake ni wayo ku taimake ni wayo ku taimake ni wayo lafiya ne kana ta kuka me ya faru ya mun me ke faruwa wallahi ya lalata tun jiya muke ta shiga shiga wannan shagon har yanzu da ya to wasu raka wanga shagon langa-langa wanda ya shiga bayan hitowa wannan shagon to ni bari in shiga in gari in ga wata tsiya ake ɗiba ciki a taimake ni wayo dan Allah a taimake ni na waje dan Allah a taimake ni wayo lahiya ka zo nan bakin shago tana sai kuka kake lahiya me faru wada min me wallahi ya lalata tun jiya muka zo ya muka ce ya shiga ga shagon tun jiya shiga yanzu ka ga cikin wannan shagon shiga yanzu bai to ba kun hada wasu mutane kake ga man dole shiga ba ya to ka to wallahi baiwa ni bane shiga cikin shagon in ifriti ke ciki wallahi sai ya to dan uban shi yanzu cikin wannan shagon kai wallahi baiwa ni bane shiga cikin shagon duk ba ifriti ba kai idan shugaban al'umma ke cikin shagon tashi da kyaman nan ni sai na shiga shagon wayo ku taimake ni wayo ƙayataccen shiri da kuka kalla kamfanin ruwan Azaz ne suka ɗauki nauyin kawo muku shi. Azaz Table Water ga mai neman waɗannan ingantaccen ruwa ya garzaya bayan local government Tsafi Zamfara State domin kula da lafiyarku domin ƙara inganta lafiyar jikinku. Ku sha ruwan Azaz. Ruwan Azaz sun samu tsari da samun ingantaccen kayan aiki domin waɗannan ruwa an yi shi ne domin lafiyarmu da kuma lafiyar iyalanmu. Ruwan ko jinjiri ƙarami kakan iya ba su. Babbar ƙungiyar nan ta NAFDAC registration number su ne suka ba lambar yabo kuma su ne suka ba na ɗaya wajen kula da tsafta da kuma inganta ruwansu cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Ina masu sari masu sayan ɗaya bayan ɗaya 'yan kasuwan ƙauye da birni ku rugo ku garzayo. Garewa Entertainment ke ƙara nishaɗantar da ku. shine YouTube channel ɗinmu.